kubani gidan shugaban jam'iyya bulgir haske raye gari dirin dirki auye gari mi bulgir dattijo mai nazari margamar ga mugun dutse ajiyar Allah tafiya sarari mauna saniyar sake rumbu kake sirrin masu gidaye al'ummar yobe gaba daya kowa da ra'ayin kai yake gudiri jam'iyyar APC tsintsiya ita ce fatin da muke marari garna kake sannu mazajen fama bulgir gwaska kaci gari shi yaki sai da komanda yau dai ga bulgir sarkin haguri ka cinye garin ka ka ci garin wasu ba asiri kuma ba sihiri karin magana ta bahaushe ce kyawun tafiya ai dawo shugaban jam'iyyar APC ne yau ba muna da kaida na ba muna mai murna mu ne ga da ka mu je ga bajolin shugaban jam'iyyar APC haske mai raye gari Alhaji Muhammad Gadaka gaba dai gaba tore